ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar ƙofar na isa ta faɗa rijiya aka samo ta amma ni ba a saman ba. Tare kuka faɗa? Ina bayanta a matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu ba a saman ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar al-Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6. Ana ta neman ka ba? An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wani aljani ne bai sanni ba. An fahimta? To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10 na kai shekara 25 sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Sunana Ahmad Ali Kofar na isa. A Kofar na isa kuma bangaren da nake sunan bangaren Lokon Makera. A Lokon Makera din kuma ina nan a hauren motoci. Daga Kofar na isa ka tura ni zuwa Maiduguri makarantar Malam da Madanki Lori a nan unguwar Gwangi na karatun Alkur'ani tafizul Qur'ani na shekara 10. Daga tafizul Qur'ani na tafi Sokoto makarantar Sharu Jinedu a nan Hubbare unguwar Gidadawa na karatu na shekara 4. Daga Hubbare akai mun tsani na tafi zuwa Jami'a Azhar a karkashin Shehu Abdul Fattah Hiduhi na yi karatu a bangaren traditional medicine, na yi akan geography, na yi karatu akan halayen dan adam shine ake sa psychology and sociology in the Holy Quran. Kuma bayan wannan na yi akan bangaren lafiya barin magunguna na dubbu, dan dubbu daban tsubbu daban. Dubbu magani, tsubbu bokanci. To ni dubbu na karanta ilimin magani wanda kuma ba alfahari zan ba da godiyar ubangiji ne jagoran masu magani na jihar Kano gaba daya. Insha Allah. To kamar yadda masu kallo suka ji tarihin malam a takaice, ko ba tambaya an san cewa malam kwararre ne a fannin magunguna. Alhamdulillah. Da fannin sanin halayyar aljanu. Gaskiya ne. Da farko za mu fara sanin wai menene bambancin aljani a duniya da kuma mutane. Inda tambayar take abinda tambayar take farko me Allah ya hada ya cuɗanya ya halitta aljani. Wannan ita ce tambayar farko. To an halitta aljani da abubuwa guda 5: darma, azurfa, wuta, kudura, kumfe kunu su suka tabbatar da aljani aka ce kuntu jinnu. To wannan su ne abubuwan da aka halitta aljani. To kuma da aka halitta shi Allah ya kasa su kaso 4. Akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafirai. A kafuran sun kasu kaso 2, musulmin sun kasu kaso 2. A cikin musulmin akwai rohanai, akwai jinin nasibina. A kafuran akwai jinin shaɗini, akwai jinin marid. To kaji yadda wannan. To akwai wata alama da ake ganewa misali idan jinnin sun shafi mutum, mecece alama, wani alamomi ne suke bayyana? Kamar ka je asibiti ne ka karɓi kati. Akwai wani likita ana kiransa consultants, zai rika maka tambayoyi ya kake ji ya kake ji. To su ma ilimin aljani in ya shafi mutum suna ba da alamomi guda ɗai har zuwa 12. Akwai guda 6 zahiri, akwai 6 baɗini. 6 nan na zahiri shine wanda yake cewar mutum zai rika samun faduwar gaba, tsoro, fushi, gaddama zai kasance, kuma duk abin da ya kulla kiwa. In aure zai nema sau nawa zai kasance ba zai yi ba. To wannan shine alama aljani ta zahiri. Alama aljani ta baɗi ne kuma shine za a samu mutum yana mafarkin kadangare, mafarkin kyanwa, mafarkin ruwa, mafarkin saduwa na jima'i, sai kuma mafarkin jirajirai, sai kuma mafarkin namun daji. To shi ma ɗaya daga cikin wannan an gani shine alamar aljani ya shafi mutum a baɗi ne sosai kuwa. Na'am. To akwai wata wai da ake magana misali a isu bangaren aljanin ana cewa akwai wata wai Ummu Subiyan. Aljana Ummu Subiyan, akwai aljana Ummu Subiyan. Ita wannan aljana Ummu Subiyan daga cikin tsofaffin aljanu tana ciki. Na farko dai ita ce wacce ta rike duniya aljanu kafin zuwan annabi Adamu alaihi salam. Dan lokacin da Allah yi duniya to ba mutane a ciki, aljanu ne. To mai jagorancin aljanun Ummu Subiyan ce. Ummu Subiyan kuma a lokacin da Allah ya kawo mulkin annabi Sulaiman ya aika a ce ta zo, ta ce ba za ta zo ba. Aka sa mala'ika Jibril alaihi salam ya dauko ta ikawo annabi Sulaiman. Matsa ta ice me dalilin da kika ce ba za ki zo guri na ba? Ta ce kai Allah ya halitta ka da rahama, ni kuma ya halitta ni da azaba don kan da cutar da kai. To shine yasa
ba na son na zo gurin ka dan kan na cutar da kai ko al'ummarka. Sai tambaye ta ce to kina da illoli? Ta ce ina da illoli. Me illaki? Ta ce ni nake haifar da gobara ba dalili, ni ce nake haifar da hadari, ni nake hada fada tsakanin ƙasa da ƙasa, ni ce wacce nake sa ciwo iki warkewa, din jinjirin da za a haifa kafin ya zo zan sa hannuna in tare shi in juya ta dai umma su ta juya bayan jinjirinta da ki gadon bayansa yaro ya kara, ta ɗauko ƙaramin aljani ta haɗa shi da shi ta ce kurayi gaba ɗaya. Shi ne ma kaga likitocinmu na ɓangaren mu na lafiya in ɗa bai kuka ba za a juya da ki tsake bayansa za ka je wannan kuka, to an samu ne daga umma su kenan aka yi wa mutum haka bata zo kansa ba kenan. Ita bata zo ba, to kuma wannan yi masa shine ibada cewar yaron yana da lafiya zai ci gaba da rayuwa. Ai wasu na cewa duk mutumin duniya yana da irin na. Ai ba wasu bane, rasulullahi ne aka tambaye shi. Aka ce ya rasulullahi dan adam, dukkanin dan adam yana da aljani, ce ni kaina shi kansa rasulullahi ya ce na musuluntar da aljanina saboda ibada ta tasa ba zai cutar da ni ba. Sai su kuma suka sake mata tambaya suka ce to ya rasulullahi ina ne wajen zaman aljanu? Ya ce duk gidan da ake la ilaha illallah aljanu suna zama guri ɗaiɗai har guda 9. Aljani yana zama dokin kofa na kofa gida da za a shigo, aljani yana zama a banɗaki, aljani yana zama a gurin hura wuta, aljani yana zama gurin aje shara, aljani yana zama gurin da ake zuba ruwa ko rijiya, sannan aljani yana zama dokin kofar da za a shiga daki. A tsakar dakin aljani yana zama ice kai tafi ma aljani sai ya kwanta a shimfiɗar da za a yi auratayya. In ka ga an rabu da aljani sai za a yi auratayya, in ji rasulullahi na cewa Allahumma janibna shaytani wa janibna shaytani ma razaqana, to wannan shine rabuwa da su, amma wannan kala rasulullahi ne. To tambaya kusan ta na iya cewa biyun karshe ko hukun karshe, to ina jinka, duba da yanayin lokaci. Me yake jawo wa aljanu suke illata dan adam? Misali kamar za ga mutum sun make shi. Farko dai shi alqur'ani shi ya hada mu da aljanu. A cikin suratul rahmani qur'ani yana cewa ya mu'asharal jinni wal insi in nista'atumu an tanfuzu min naqadirin samawati fanfuzu la tanfuzu. Ya ku rundunar mutane da aljanu, in kun ga za ku shigo ku zo muna gayyatar ku. To kaga a hada muke, ba abin da ya raba mu. To kuma don qur'ani ya tabbatar cewa kuma shi maganin gargajiya da aljanu a hada ki. Tunda misali qur'ani yayi bayanin aljanu, ya ce su aljanu da suka je gurin rasulullahi, abdullahi ya yi jagoranci, abdullahi aljani fa dan a fahimci abdullahi ya yi jagorancin sa, ya ce da shi da manzo Allah wa inna minal muslimuna, manzo Allah ya ce da su taharau rashada, kuna cikin shirya za mu shiga aljanna da ku. Ita kuma ummu sibyan ta yi jagorancin kafiran aljanu, ta ce da manzon Allah wa ammal qasiduna, to manzon Allah ya ce da su da ita lakanu li jahannama hadaba. To kaga da qur'ani da aljani da kuma ilimin maganin gargajiya duk gaba daya a tafi ake, a hada ake, ba za a raba ba, saboda duk gidan da ake la ilaha illallah akwai aljani, duk inda dan adam yake akwai aljani, duk kuma garin da ake akwai magungunan gargajiya. Ga ma qur'ani na hada maganin gargajiya na islamic medicine da maganin gargajiya na gargajiya. Sai qur'ani ya ce wa tini wa zaituna. Tini ɓaure shine sassaƙen ɓaure kamar wannan, ka gan shi nan wannan ɓaure ne, to tini kenan. Sai kuma wa zaituna, shi kuma shine wannan kaje gurin masu habbata sauda za a ce baka zaitun da habbata sauda. To kaga a haɗe muke dai, qur'ani bai raba mu ba. Allah ya sa an fahimce ni. To shine sai ka ɗora tambayar ka ta gaba. Misali akwai irin aljanu da za ka gani sukan firgita mutane a gidajensu. Na fahimta. Ko ka ji ana kiran sunanka ko kuma ana bubbuga kofa sai ka tashi ka ga ba. Wai me yake jawo wannan ne? Kuma me mafita? Abin da yake jawo abubuwa 5 ne. Duk wanda yake a gida yana ban ɗaki ana man magana yana ansawa, kowa ya ce, to aljanu za su zo gida. Sannan gidan da ake kaɗe-kaɗe kamar a ce DJ, aljanu za su zo, su ma suna son kaɗe-kaɗe. Sannan gidan da mata suke tsaya tsakar gida su cire kayansu da kasu, sai zaman su da irin na mata na aure, su yi shafe-shafen mai a nan, to aljanu ko huciya za su yi suka hango su za su dira a gurin. An fahimta? Sannan kaga an samu 3 kenan zuwa 4. Sannan shi aljani inda duk za a ci abinci in dai da nama a cikin abincin, to aljani shi ya zo ya tsuguna kamar da zaman su ne. Ka san me yasa? Ina jira ka tauna kashi ya gagare ka kayar, shi kuma a gurinsa ya zama abinci, kada rasulullahi. Kaga dole ana tare. To sannan kuma akan samu wasu suna da sake wajen addu'a.
to wannan ma su ne abubuwan da suke haifarwa. To ya kace kuma me mafita abu uku. Na farko magungunan gargajiya, na biyu tsantseni da abin da aljanun ba sa so a daina yi, na uku kuma addu'a ta alkur'ani, ana addu'a aljani da suratul ikhlas qul huwallahu, ana yi da addu'a nan ta wa man yattaqillaha zuwa qad ja'alallahu li kulli shay'in qadra, sannan ana addu'a aljani da ayatul kursiyu. Ba fa ruqiya ba, ita ruqiya tana tasowa ne daga bakara ayoyi 10 su kare da fatiha, wannan ruqiya kenan. Nan kuma a barin magani ka tambaye ni shine dalili, dan magani da ba ruqiya da ba, ita ruqiya sakanin ce a gane da aljanin ko babu. Kamar aljani sai in maki mutum sai ake tunanin a ce mayu ne, ko kuma ka ji an ce makarai, to duk wannan kalma ta mace ta gargajiya, to da an zo an yi iya za su yi magana. To amma kuma ni kaga a tafiyata ita riƙiyar ma ta zanto tana ƙasa da ni. Dalili in kamar yadda kuka taho ɗin sai aka ce da mai larura aljani kuka zo, to kuna zuwa zai ce kar a kawo da nan, saboda ya san inda za a zo. To ai nan ce shal an aka taho ai ya san nan ce shal kwata aljanin ta Kano gaba ta Kano ta Najeriya gaba daya. Duk wani aljani da zai baro ƙasar su to nan gidan zai zo, ga masaukinsa can guda biyu, ga ɗaya can baƙaƙen aljanu, ɗaya farare. In sun zo a nan za su sauka, nan ne kayan su yake. In ma wani suka ma kenan zan nemo su in tambaye su me kaza a nan suke. Su ne wa malam sallama kenan in sun zo. Ni kaga wani abu da zan daɗa ɗora ka, ni mahaɗata da aljanu guda 3 ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar ƙofar na isa, ta faɗa rijiya aka samo ta, amma ni ba a saman ba. Tare kuka faɗa? Ina bayan ta a matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar al-Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6. Ana ta neman ka ba. An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wannan aljani ne bai sanni ba. An fahimta? To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Ita Ummu Siben muna shekara 9 yanzu muna da ƴaƴa. Ya dawo da kai nan gari. Na dawo nan garin ma, na yi aure ma ba na yi karatu. Sarkin aljanu Suleiman ya bani yarsa na aura. Ƴan nan tasa yanzu muna da ƴaƴa na aljanu ni da ita guda 4. To ya kwa za a yi ni ban zama rabi na aljani rabi na mutum ba. To ya ake da mata kuma na gida? Matar gida ta san aljana, aljana ta san matar gida. Ta yadda aka yi to ai aljana ta riga matar gida. Ka ku dole ne zaka gabatar da kanka ka ce to ni ina son aure ki amma ina da aljana. To shine aka zauna muraran matar gida tana ganin aljana, aljana tana ganin matar gida. Shi ya subhanallah alhamdulillah dai ai ni an gona tsakiya. Kana fahimta ta? Shine aljana ta ce to ke tun da yarinya ce ka san su babba a gurin su wanda ya tsallake shekara 50. Kamar ya shine ba baligi ba, kamar budurwa wacce ta fara irgen dangi ta aljana ai shekara 50 ne. Wacce ta isa aure ta aljana sai ta kai shekara 70 shine ta isa aure. To kaga ku misali ni nan na aure shekara 23 ai kaga a gurin ta yarinya ce. To shine sai tibbani sai take gaya mata take cewa to kwana 3 ni ya ishe ni ki bar mu, amma a haɗa nake so ki bar mun su. Sai ita matar sai ta ce to da juma'a da asabar da lahadi naki ne na bar miki. Sai ta ce to ke kuma da litinin da talata da laraba da alhamis na bar miki. A haka suke har yanzu. Yanzu yau a wace rana ake? Alhamis. To ranar uwar gida ce ba ranar aljana ba ce. Dan da ranar aljana ce to nan da duk abin da kake so za a yi, za a sata taimaka a halin wannan tafiyar. Allah ƙara daraja. Lahadi muka zo ko asabar to ranar ce za a ba mu fura mu sha. ai an ta ya fura ma abin ya burge ka sosai kuwa. Duk da ana cikin yanayin azumi ana cewa ana to ko da ba za ta yi yanayin azumi ba akwai abubuwan da za ta kana sha'awa. Sai aka ce an yanzu kama yar TV kaga kaji suka kawo da ina tiriri in ka zuba abinka a leda ba za ta fi da shi ba. A namadi da izo ɗauka lawan namadi firamil shi kuma da izo ai kaga nama ne aka kashi a soye shi ma ina tiriri. Namadi yana ci wannan wanda irin nama ne ya ce na rago ne ce a sai shi ba zai ci gaba da shi ba yadda duba ya ga gashi ragon ya saki jiki. Kuma duk anan gidan akai. Ka gani? Ya ci girkin uwar gida aljana. Ai an sha Allah ba matsala. Sai a dora. Ba iya cewa tambaya ta karshe. Wai a takaice menene ilimin shi alƙalima ne? Me ma alƙalima? Yawwa. Alƙalima ilimi ne daga cikin littafin alkur'ani. Wato wani abin mamaki wata daraja da Allah ya wa alkur'ani duk ilimin da zaka tambaya sai ka ji daga cikin sa ya fito. Kamar misali Qur'ani yana cewa was sama'i zatil buruj,
Allah yana rantsuwa da taurari masu lissafa shekara. To ba za ka ilimin wannan lissafa ba sai ka koya ta hanyar alƙalama. Shine masu turanci suka canja su suka yi translation ɗinsu ake cewa winter sau summer sau spring sau rina, lokuta guda hudu, zafi sanyi bazara kaka, wanda suke a hada gaba ɗaya sai baka kwana 360. To wannan shine ilimin alƙalama. To yau kuma shi ilimin alƙalama sai aka zo aka raba shi sai da ya kaso 5. Akwai alƙalama kaga ɗaya kenan, akwai hisabi, akwai aufaku, akwai duba'u, sannan akwai ramli shine na ƙarshe. Abinda ake nufi da ramli, ka je ka samu malami ka aje ma naira 20 ya dan zuzuba ya ce ya gano maka matar ka fara ce zaka aure ta, shine muke cewa duba. To wannan shine manzo Allah ya ce ka je guri mai baka da ibada kwana 40, haka annabi Muhammad ya ce. Amma wancan dukkanin makarantun nan, hatta a nan jami'a da naje nayi karatu na akan dubbu da tsubbu. To dubbu kuwa shine bangaren afaku, a kansa dai gudunmu masu afaku ka karanta a nan zaka gani ka gashi ga hinan dai a jami'a. To ga ko da muni ne jami'a ba za ta bada ne ba. To shine magana sai a dora a karamin kallon. Allah ya kare. Da ilimin halittar duniya a cikin kwana 6. Shi ma ina daga cikin ilimin hisabi. Kusan tambaya ta karshe. To ilimin halittar duniya a cikin kwana 6, ai wannan abin shine duniyar. Qur'ani na cewa huwa allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi. Allah ya kirkira halittar duniya a cikin kwana 6. Farko wace ya fara yi, ya halitta Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Ba Asabar a ciki. Asabar sai ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. To kuma me ya halitta? Ranar Lahadi ya halitta mulki, ranar Litinin ya halitta dukiya, ranar Talata ya halitta bacin rai, ranar Laraba ya halitta ilimi, ranar Alhamis ya halitta soyayya, ranar Juma'a ranar Juma'a kuma sai ya halitta auratayya. Asabar kuma sai aka ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Muna da masu magani masu kyau, amma yawa, amma akwai waɗanda suke su maganin kuɗi suke nema, su bukatarsa su warke, ka ba su kuɗi su cika aljihunsu. Yanzu dai kun zo kun ga inda nake, ya kamata inda suna na ya daga a ce na huce nan. To amma ni a sani na tun yana gwamna nake ba da magani, yau shekara ta 41 ina ba da magani. Dan ba zan manta ba, ran Larabar da muka je rantsar da Rimu muka dawo aka yi duhu, duk wanda ije wannan rantsuwa ya san da wannan. To yau shekara 41 da wannan duhu a cikin 1979. To tun da kanan nake ba da magani, amma har yanzu ni a sani na ban taɓa mallaka kuɗin magani naira 100 a hannuna ba. Ni dai a bani ita a dunkula ce ta magani ce ban taɓa ba, kuma ban taɓa sa raina sai na mallake ta ba. Dalili na guda ɗaya ne, ni maganin na ɗauke shi taimako. Mutum ne ba da lafiya ka taimake shi, kai kuma sakamakon ka Allah. To wannan shi nake kira ga masu sayan magani, a rika duba masu magani na gari. Kar ka ji kira a rediyo ka tafi ka je ka sha da na sani. Maganin gargajiya a cikinsa ake haifar da ciwon hanta, a cikinsa ciwon koda yake fita, a cikinsa ciwon bangaren wannan zuciya take fita. Saboda shi ɗaci ba magani ba ne. Maganin gargajiya yana da alawarsa guda 5: salam, bauri, tsamo-tsami, kanwa-kanwa, ruwa-ruwa. To su ne alaman magani. Oban na isa unguwarmu, amma wajen zama na sharkwata ta inna magunguna na suke, ina unguwar Jakara. A Jakaran ma sunan layinmu layin Alhaji Tijjani Dan Boko. To da an zo gida na 1 na 2 za a ce shugaban masu maganin gargajiya Ahmadu Ali. Kawai sai a ba su lambar waya. To lambar waya wacce dai da an buga zan daga ita ce mai 0H0 79 0H0 59 0H6449. Waɗannan ko da yaushe aka buga za a same ni, kuma ni bana kashe wayata.